da alaji ne ba. Ai ko alaji ne. Ba ka jona kida. Kai baba kidan nan tayi fa. To mu dan yi freestyle mu gani kadan mana. Yo, ALEEG rapper dan Katsina muna abun mu kamar RADIO aka kunna nazo da sabon SAUTI kowa sai ya zauna hip hop rapper BAGINTA ni ma na nuna shekaru da yawa muna wahala suna kallo in mun zo wucewa wasu su ma sai su dinga gwalo saukin da na samu kun san ni ma aina iya kwallo amma kun ga kanni na dadi shi ko I is a cello we going further dan yanzu with get ability ba na son quantity prepare all the time to get quality jikina lafiya lau yake kun ga ba immunity mu ake yi polytechnic kar ha university do you want to be kamar ni dole sai ka yi hard working ni ina using kwakwalwa amma kudi nake making all the time we live in hotel room kun san mu ba ma working sai ku zo ku amshi yan kudi da kun ga nayi parking riga na yayi fes kun san ku babu kudin cizo kowa sai ya tashi tsaye ku ganni ni ne nan nazo in za a je kauyen mu wallahi sai an wuce gwarzo Allah raba mu da ƙarya dan shine halin gizo Hausa hip hop muke yi ka zo mu baka kan sare duk waka da muke yi kun san muna yi ne a tsari in muka baka watanni na san dole kai fitsari dan buhu gare mu laris ko akwai shi tare wakar mu gaba daya dole sai mun kafiya da sanni yanzu ko kun ga mun fara tafiya ina so ku zabe ni member majalisar tarayya dan ko akwan atashi in zam shugaban Najeriya mu ne muke ta yi suna ta ji su ce mun ba su wuta Hausa hip hop kun ga mu mun tsaya ne nan kai da fata aliji mai dawa ne ni dan ina zuwa farauta da a ƙasa nake zuwa yanzu ko da sai a mota ni ne basketballer number riga na 24 ne wasa a wiki Torres Kano Pillars since before yaro zai yi toilet mama na ce sai ki bashi po hustle muke ta yi all the hours is 24 Allah na gode kai kai yarda wuta nake ta basu in cinye su da yaki mun taka mun je har garin su Allah ka ba mu kuɗi domin talakawa mu basu dan su je su warwasa su ma sai harkokin gaban su ni ne alaji waɗansu sai su ce mun babban kwaro na faso cikin gari ku ganni yau na zam tauraro rayuwa kenan a baya nayi ma har turin baro amma yanzu kun gani bana shan ruwa sai na faro momi na gode mahaifiyata dan ba kamar ki naga haske ta faso addu'ar da kike wa danki Allah ya ƙara ɗaukaka Saudiya ma zana kai ki zana je ku na gina miki gidanki abinki kusan rafa ne yayan Zainab Muhammad har Halima kanne na ne na jini dan suna gani na da kima ni ko na jajirce kan aiki na sai na ƙara himma heta sai ku ji ne hip hop ma mu yanzu muka soma ni ne mayan hip hop in ci rap sannan in ci abinci addu'a muke kullun Allah raba mu da talauci domin kin ko rayuwa wallahi shike saka kunci duk ina kiran jama'a sai mu koma yin fatauci sai ku bar bakin ciki daukaka Allah ne ya bamu kai ka jajikin ka dan kudin ka mu dai bai gaban mu Allah ka gani kai ka basu amma san ba sa bamu Allah ka bamu mu rarraba musu kowa ya samu kalle ni da kyau a hip hop ka sani na wuce koyo kai da gani na kakin sojojin hip hop shi na sanyo wannan aboki na mai daukan hoto sunansa Tayo mun je shoga sai dina ga Emmanuel Adebayo Allah na gode baiwa na ka kara mun ka dada aliji in yi waka sannan fa ni ke buga kida dole in yi godiya ni baiwa biyu duna hada abokai na sai ku zo mu zauna dan ni bana fada wa RKR kauyen mu daga dakin kara Katsina na samu fan yanzu gashi Katsinawa na ta murna yan Kano na kauna ta yanzu nan ne wajen zamana yan samari sai mai hustling dan kowa kar ya zauna ni ne dogo siriri amma na zama ciwon ido makiya na kuna wahala zuba ruwa a kwando kun sa tsukake mu ko sai mu sa bagi babban wando in fasa ma baki ka shige mun na iya ta kwando ke kuma sai ki ganni a nan yanzu dole ki bar ni dan yanzu na samu fara hafkas gata mai kyan launi ke ko na gane ki kaunar ki was all about the money yanzu na tsanne ki ban san abin da zai sa ki gani kash wai kidan ta kare